shi ma duk a haka saboda wannan rigimar na ummira falal dorayi zuwa ya cire na a gidan badamasi. I don't care, ban damu ba saboda na san na yi taka rawa a ciki kuma dan an cire ni is normal. So ban san me yasa mutanen nan ba sa son a faɗa musu gaskiya ba. Daga an faɗi gaskiya sai mutane su zo su dinga adawa, ai kai munafiki ne. Assalamu alaikum al'ummar musulmi, barka da wannan lokaci. Ina da ɗan takaitaccen bayani da zan yi. Ina so in ja hankalin mutane domin ku gane ita rayuwa fa da inda ka shiga mutuncinka shine ka riƙe gaskiya. Mutuncinka shine ka riƙe gaskiya kuma kar ka zalunci na ƙasa da kai. So abubuwa da suke faruwa, maganar da Naziru sarkin waka ya fito yayi magana ce ya faɗa ta gaskiya, amma saboda wasu ba sa son ka fito ka faɗi gaskiya saboda mutuncin masana'antar su suna ganin yafi mutuncin ɗan adam, kuma Allah ya ce ya karrama ɗan adam fiye da komai a duniya. Saboda haka ni bana ganin ka ci zarafin wani ko kuma ka wannan ka zalunci mutum mafita bace ba. No, tsakani da Allah abinda sarkin waka ya faɗa a masana'antar nan ta Kano da almost wajen na kai shekara 15 a cikin harkar nan ko 10 misali ma. A takaice duk wani abubuwan da yake faruwa na zalunci, a ɗauke ku a tafi location, a je a yi shooting, a dawo kowa yana jin yunwa, ba wanda aka ba ko sisi, wani zubin ma ko kuɗin motar da zaka je gidanku ma baka da shi. Duk mun yi wannan rayuwar. Ni editor ne, na koyi editing a media suit. A nan yan fim da yawa wasu suka sanni kuma a nan suke zuwa su kawo mana aiki. In ba zan manta ba, a cikin mutanen da Naziru sarkin waka yake magana a kai, ciki har da Alinuhu, in ba zan manta ba a shekarun baya da suka wuce, wajen shekara kusan 5 ko 6 ko 7 zan iya cewa da suka wuce, dan na dan manta shekarun. Akwai wani fim da ya taba kira na zo Kaduna na masa editing, wani namiji kanin ajali, wanda hadda fatila dan a ciki. Kusan sai da na shafe wajen sati guda a Kaduna ina editing na fim din. Na gama kuma muka zo Kano, na yi trailer, na yi editing, aka yi polishing film, na ba su kwafi ya fita kasuwa, amma fa ba a biya ni kuɗin aiki na ba. Ba a biya ni kuɗin aiki na ba. Haka na yi ta haƙuri da abin ya ci ni na rasa yanda zan yi. Na zo na samu Alinu a Ni'ima Hotel, ba zan manta ba, na ce masa hakki na fa na aiki da na yi ba a biya ni ba. Kuma a lokacin muna yin editing a office in mun ga kawo editing na film 1 and 2, abinda ogan me yake karba yana karban naira 100-120 har da trailer, amma aka bani hakina. Ne ta bibiya, na samu Ali a Ni'ima, muka yi magana, ya ce ba matsala zai yi magana da producer za a bani hakina. Muka zo da kyar muka zo har Kaduna. Wata ran ba zan manta ba, a NUT na je na samu Alinu, na ce masa hakina fa na biyo fa a bani, saboda na yi aikin nan na gama fim har ya fita kasuwa ba a bani hakina ba. Saboda haka ina nema, ni ba zuwa nake bara wajen wani ya taimake ni ba, ni ba maula nake zuwa wajen ku ba. Aiki na maka, ka sallame ni a aiki na, kuma kai ka kira ni wannan aikin. Alinu ya dauki da kyar dai, sai da muka kwana 1-2 sannan ya kira ni ya tura min 40,000, 40,000. So na haƙura na karɓa na rabu da wannan. So akan wannan abin da na yi shi ya jawo min farko muka dan fara samun matsala da Alinu, wanda a lokacin ba zan manta ba akwai wani fim din shi jinin jikina da za a yi. Fim din Umar M Sharif ne, za a yi shooting a Kaduna. Umar M Sharif ya daga waya ya kira ni ya ce Ali za ka yi mana editing saboda mun ga ka iya kaza da sauransu. Na ce to ba damuwa, na gode. Muka yi magana da shi, ya ce amma shi yana da karamin karfi da Allah zai bani part 1 zai ban 20,000. Fim ɗin 1 to 4 ne zai ban 80,000. Na ce na ba matsala, zan yi a haka. So bayan kwana 1-2 shi da kansa Alinu ya kira ni ya ce min wannan fim ɗin fa ba za a yi da ni ba, saboda ya riga ya yi wa wani magana. Kuma ni na san duk dan na yi magana wancan hakkin nawa ne a baya, shine ya ja min wannan problem ɗin. Amma kuma inda Allah yake sha'anin yake abinsa, again kuma a lokacin na samu aiki the same thing, muka haɗu kuma a location ɗaya a Kaduna, muka haɗu da shi Alinu, muka ya ganni ma ina yin wasu aikace. So ina so mutane su gane wani abu, wannan abun ba wai in tona za a yi,
in tona za a yi, za a tono abubuwa da yawa marasa daɗi, amma ku zo kuna maganan ƙarya, kuna maganan wai kaza kaza, mutuncin masana'anta, mutuncin ɗan adam bai fi mutuncin Kannywood ba. Allah ma da kansa ya ce ya karrama ɗan adam, wani ɗan iska kawai ya zo ya ce wai shi mutuncin masana. Haka akan kes ɗin Ummi Rahab ba zan manta ba, akwai shi ma wannan Falalu Dorayi kira na yake ce min in jare hannuna daga cikin maganan nan saboda ina zuban musu da mutuncin masana'antar fim. Na ce masa yanzu mutuncin mace mutuncin ta yafi mutuncin Kannywood ne? So ina so mutane yan Kannywood su gane wani abu, mu ba wai muna kin Kannywood bane ko kuma ba masu, amma ba yanda za a yi ku dinga daukan wai dan adam ba a bakin komai ba. Wani ba ku san baiwar da Allah ya mai ba, wani ba ku san waye shi a gurin Allah ba. Ba yanda za a yi mutum ya maka hidima ko ya maka aiki ko ya yi ma wani abu wanda za ka dauki haccinsa ka bashi, wanda Allah ya ce duk wanda ya maka abu in dai ya ma kafin guminsa ya bushe ka biya shi haccinsa. In baka da abin bashi sai ka gaya mai wane ka yi hakuri abin nan kaza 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 kaza. Amma bai kamata ku dinga zuwa kuna cewa kaza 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 kaza. Shi ma duk a haka saboda wannan rigimar na Ummi Rahab Falalu Dorayi zuwa ya cire na a gidan badamasi. I don't care, ban damu ba saboda na san na yi taka rawa a ciki kuma dan an cire ni is normal. So ban san me yasa mutanen nan ba sa son a faɗa musu gaskiya ba. Daga an faɗi gaskiya sai mutane su zo su dinga adawa, ai kai munafiki ne, kai waye bakin wa za ka yi wa bakin ciki. Allah kada ka dawwamar da ni a duniya in har zan kalli wani dan uwana ya samu ni'ima in masa bakin ciki. Ba ma bakin ciki da kowa, amma duk inda gaskiya ta zo a faɗe ta. Wannan shine adalci. Wannan shine adalci. Ba yanda za a yi yarinya daga ta shigo harkan nan wani zubin da yawa maganar da sarki ya faɗa gaskiya is true. Ina ganin wani producer ya fito yana wasu maganganu wani na san zuciya. Mata nawa ne suka zo suka same mu suna gaya mana irin keta musu haddi da kuke yi in za ku sa su a fim, ku ce sai sun ba ku kansu. Haka Allah ya ce? So bai kamata mu dinga ganin gaskiya, ku kuma mutane masu yan kallo na gari kuna goyon bayan ƙarya, kuna goyon bayan rashin gaskiya, kuna ganin wai a daidai kuke. Ku ji tsoron Allah kuma. Allah ba azzalimin bayansa bane, kuma duk wanda ya zalunci wani wallahi Allah ba zai bar shi ba. Ire-irenka Naziru sarkin waka wayanda suke iya tsayawa su fito ba sa tsoron wani, ba sa shakkar wani, su faɗi gaskiya inda gaskiya ta zo, Allah ya ƙaro su a cikin wannan harkar. Amma ba yanda za a yi mu dinga zama kawai da zalunci, ba inda zalunci zai kai ka wallahi. Duk duniya in ka zama azzalimi wallahi ko kai sama sai ka faɗo wallahi. Yawwa mu kiyaye, kuma Allah ya shirye mu baki ɗaya. Dukkan mu ƴan adam ne, za mu iya yin daidai, za mu iya yin ba daidai ba, amma duk inda muka yi kuskure Allah ya ubangiji ka yafe mana kuma ka ɗora mu akan tafarki madaidaici. Wannan shine. Amma mu dinga gaskiya mu rike ta kawai, mu tsaya akan gaskiya. Ina gaya wa mutane wallahi duk masifar da muka shiga a ƙasar nan wallahi azimu ya ta'allaka ne da zalunci, kuma zaluncin ma na ƙasa waɗanda ba su da ƙarfi, waɗanda ana ganin ba komai bane ba. Wani karka ganshi a kaskance a wulakance, baka san waye shi a gurin Allah ba, wallahi ya fi ka mutunci da kima da daraja a gurin Allah, kai baka sani ba. Amma kana kallon sa a matsayin kaskantacce, wulakantacce, ko kuma bai isa ba. Wallahi wannan kuskure ne, kuma in muka ci gaba da tafiya a haka wallahi azimu babu inda zamu je. Dan haka mu kiyaye waɗanda ake zalunta a daina zaluntar su, a yi adalci. Yawwa.